ya je ma rabbi ba kai kare baya fi shigata babu sanayya shi da Allah ashe sai ya zauna a wuta babu alaka shi da rahama ashe tun daga makabarta ranar zayayi da na sani ashe ya shiga mahukunta ba mai cetonsa a ranar ashe jahannama ce makwanta duk maganar da ta zo idan babu kai sai mun karyata ta duk tafiyar da na gane ba shugaba sai mun tarwata ta duk hujjar da na ce da ta zo da kai sai mun bibiya ta duk kalmar da ta zo ina kanka ne sai mun bayyana ta duk yatsar da ta nuna raini ga kai sai mun lanwasa ta kowaye in bai ga girman ka ba ya fada ka cuni kowaye in bai ji ya so ka ba sai mun masa raddi kowaye ya ji ya fi son ka da kansa tilas mahamudi kowaye ya sake ya dandana zai ta yawan nishadi komai za a yi min sai dai amin zan dawwama da kaudi mai alfadari sannu mai taguwa ya alamin shuhudi ya khairul alami yabonka da soyayya da dadi ya sirrin samuwar ni'ima mai kogi da fadi ya yantuwar dan adama gun Allah mabudi tun kahon rayuka annabi ka saukar da kundi mai ceton al'umma kasimu tsoro na siradi tsoro na siradi kai ne gatan rayuwata